ka san mu harkar nan yanzu za mu fara ta fa. Haka ne. Ba wasa. Allah breka ma ta haka yi suna haka ya fara mun ji labari muna nan ake ga mana haka ya fara wallahi mic din yayi ko yayi sa mana kida ba samun rikasin sauti yana fita yadda nake sanki ko babanki baya sanki yadda nake ƙaunarki ko babarki ba ta ƙaunarki na shaida haka ne ni na faɗa sai ke jaruma ta ina yin ki ƙwarai na sanki na shaida gaskiya da a ce in rasa ki gara babanki ya bar duniya da a ce in rasa ki gara a ce babanki ya bar duniya na san ki na shaida na san ki na shaida na san ki ina san ki fiye da yanda babanki yake san ki ina ƙaunar ki fiye da yanda babarki take son ki na gode wa Allah da ya bani ke yar baka mummuna na gode wa Allah da ya bani ke mai sa slippers mana ma ina son ki fiye da yanda babanki yake son ki ina ƙaunar ki fiye da yadda mahaifinki yake son ki na gode wa Allah da ya bani ke baka mummuna ga ki yar tabas wallahi kin cika ji marmar na gode wa Allah da ya banke baka yar baka mai takalmi silifas ba ni fa na gaji tun da ake ta abu ɗaya stadion ɗin subure kan ma da ake ban labari ai ba haka yake ba to kai yanzu in ban da abinka ta haka ake suna in ba ta haka ake suna ba ya kake so mu karba a haka kuma sai ka kawo ma wannan guri haka kurkuku kaman sai ka ce marasa gaskiya ai mu fito mu yi daidai yadda kowa zai gani to wani irin kowa zai gani banda abinka in muka ɗora wannan ina gaya maka haka za ka ga an kira mu ana mai suna ai mu samu kayataccen guyar da ko wani ma in ya gani zai ba da gurin sai ya zo ya ce to wani irin guri amma mun zo haka nan guri ba wani yawu ya an zo ba za ka bani in lalubo ni ya zo ya dora ni gaskiya ba zan wannan abun ba haka ake yi ba zan ba kawai ni shikenan